AB garin Jalingo. DJ AB ya yi babban sanarwa, sannan kuma bidiyon nan maybe zai dan magatsayi kaɗan. Za ka kalla abubuwa tare da DJ AB da kuma mutanen da suka shafi Nectar Nation. Sanarwa ce ni Haruna Abdullahi wato wanda aka fi sani da DJ AB. DJ AB what's up? Yeah, if you want to spell up my dole ka sa AB mana ni da DJ AB. Bangani the AB, I need collabo, need the DJ AB, my nigga just imagine, need the DJ AB, ko TV beta siri, my nigga say the AB, yani is babane, if the Moses ke wawane, the dancing kasamone, this rap sare wa mobune, nas wasa, baby yami wasana, kasamarin kisna wasa, apanje ko ga karagasa, need the AB. What's good, ladies and gentlemen, mutane na garin Jalingo. Wannan sanarwa ce ni Haruna Abdullahi wato wanda aka fi sani da DJ AB zan kasance tare da ku a garin Jalingo on the second day of Sallah. Zan zo wannan wasan sallan wanda Nectar Nation suka gabatar, za ta fashe wanda za a yi comedy awards da sauransu. So kada ka bari a baka labari, ku siya rigar Nectar Nation ku saka dan ni ma zan saka ta faso da karfi na, saboda haka kada ka bari a baka labari. Mu jami'a can irin nagode. DJ AB what's up? Yeah, if you want to spell up my dole ka sa AB mana ni da DJ AB. Shi yasa nake son mu kulla bangani da AB. I need collabo, need the DJ AB, my nigga just imagine, need the DJ AB, ko TV beta siri, my nigga say the AB, yani is babane, if the Moses ke wawane, the dancing kasamone, this rap sare wa mobune, nas wasa, baby yami wasana, kasamarin kisna wasa, apanje ko ga karagasa, need the AB.